to alhamdulillah yau fa na yarda da maganar Bahaushe da yake cewa in junanka sammako wani a tafiye kwana. A yau Allah cikin ikon shi yau Asabar na taho da niyyar zan ɗebi wani magani, zan ɗebi wani sirri a bayan gari. Ina zuwa sai ne kwatsam sai na haɗu da Malam Murtala, gashi nan Malam Murtala Ragama, shi ma ashe wannan sirrin ya kawo shi. To alhamdulillah wannan shine Ali ya ga Ali. Abin ya bani mamaki sosai. Shi yasa na ce to gaskiyar batu wannan sirrin ba za mu yi mu kaɗai ba, ya kamata a ce a sanar da yan uwa masoya manzon Allah. Malam Murtala, dan Allah dan Annabi ka bai wa bayan Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sirrin da ya hada mu kuma ya kawo mu wannan guri, ya kawo mu wannan daji. Da Allah ka taimaka al'umma. Ai mu ba ma bakin ciki, kuma mu burin mu kowa ya warware, mu so muke ga kowa ya fita daga matsala. Masha Allah. Tabbas ba mu burin mu kenan. Yawa shi wannan sirrin ga yadda ake yi. Yauwa fitowa za ka yi bayan gari ka samu tumfafiya. Idan ka zo ka samu tumfafiya, bishiyar tumfafiya, to ba kowane ganye ake tsinka a jikin wannan tumfafiya ba. Ganyen da ya faɗi ƙasa da kansa, wannan wanda ya ja ɗin shi za ka ɗiba. In ka ɗiba sai ka samu karan dafi, sai ka samu ƙashin mahauta taɓija. Ka san sirrin ƙashin mahauta kuwa? Wannan sirrin na ƙashin mahauci wa wurin gaya ma, mahauci wani ɓangaren kamar maye ma yake, ba ga suna latsa dabba ba? To wannan ƙashin mahauta in ka tattara shi da karan dafi da ganyen tumfafiyar da ya faɗi ƙasa da kansa, sai ejjen kanwa ita sanadari ce ka daka, sai ka ringa tura da tafin hannunka da bakinka. Tomfree nan duk duniya ba mai irin zane-zanen hannunka ka ringa turarawa. In dai kasuwa ce call back ne, ko wani ne ya tafi ake son a ga ya dawo, in dai kana kama hayakin kana haka kana kiran sunansa yanzu zai zo. Yawwa tabbas wannan sadaukarwa ce ga wanda ya comment ya lakin ya share. Gaskiya ne. Wato yan uwa wannan sirrin ba sirri bane na wasa. Abin da zai baka mamaki shine ba a kowace rana ake zuwa a ɗebi wannan sirrin ba, sai ranar Asabar. Abin da yasa na gane cewa lallai Malam Murtala ba karamin masanin sirri bane, saboda sai na ganshi a wannan ranar. Lalle a ranar Asabar, a ranar ake ɗiba wannan sirrin, kuma ranar ya zo shi ma. To lalle na yi mamaki wannan al'amari gaskiya. To yan uwa da Allah sai a gaggauta a yi wannan sirrin. Da Allah sai a yi lakin a yi sharing saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yan uwa su ma su amfana da wannan sirri. Nagode kwarai.